Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba. Kaman yadda muka yi muku alkawari muka ce za mu bayyana muku abubuwa guda bakwai annabi da ya ce mutum ya yi shi a duniya kenan zai iske shi a kabarin shi kuma al'akhirah zai amfana mishi ranar tashin kiyama. Abu ne in kuka danna haka kuna gani sabo ne sai ku danna shi ya zamanto abu ne zai fita, kuma akwai ƙararrawar nan za ku danna shi, kuma kowane bidiyo sai ku daga hannun naku wannan, kuma wajen akwai komantar inda aka rubuta sai ku yi komantar ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. In yi guda bakwai kin duka ahlan wa sahlan, ko waɗansu guda ne yayi ko biyu ne yayi, duk dai abin da yayi zai iske shi yanda yayi. Kenan in yayi ɗaya yana da lada da yawa, in yayi biyu kenan ya samu lada biyu, uku haka hudu biyar shida har bakwai kin nan duka in ya samu yayi, ko waɗansu ma cikin su yayi, insha Allah zai samu nasara a lahira. Abubuwa ne wanda gaskiya yana da amfani kwarai, kamar yin rijiya ko gina foraji ko masallaci ko dasa ice ko sadakar jariya ko ilimi. Annabi yana cewa cikin hadisi kinshi waɗannan abubuwa gaskiya sab'un yujra lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Kenan mutum zai iske shi ko a kabarin shi ne kuma a lahira. Abubuwan nan guda bakwai zai samu ladansu. Man allama ilman au ajra nahran au hafara bi'ran au garasa nakhlan au bana masjidan au warata mushaban au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mauti. Kenan mutumin da yayi allami mutane, ya koya ma mutane ilimi, ko ya gina rijiya ko wani foraji ko hafara biran ko ajira naharan ko yayi hanya na zuwa wuce ruwa don ya je ya iske mutane ko ice ko dai wani abun da zai amfani ko na bar ruwa au garasa nakhlan ko ya dasa ice ko masallaci ko yayi bar littafi ko ya sayi littafi suna karanta ko ya bar yaro salihan wanda zai nemi gafara daga wajen Allah don saboda shi bayan rasuwar shi. Kenan waɗannan guda bakwai duka kowanne yana da amfani shi ƙwarai, mutum kaɗan kin shi ya samu yayi waɗansu cikin. Awwalan ta'limul ilmi, kenan mutum gaskiya ya koya ma mutane ilimi, ko wace hanya ce, ko a makaranta ne ko daga risala ce haka, ko daga wa'azi ko audio ko bidiyo, don gaskiya ya koya ma mutane wannan zai amfana mushi a lahira. Kuma ya zamanto ilimin nan ilimin shari'a ce ko ilimin da zai amfana mutane su zama injiniya ko wani likita, wani abubuwa dai wanda zai amfana mutane ko na gine-gine. Kenan wannan duka in mutum yayi akwai ladan shi, ba ilimin ibada kaɗai ba, duka waɗannan ilmomin nan mutum yin shi zai samu ladan shi. Kenan a yi yawaita yin koya ma mutane abubuwa ko na ƙere-ƙere ne ko menene. Ijra'un nahar, ko ya zamanto ya ja ruwa na kogi ya je guraren da bushashe za su samu, ko dabbobi za su sha, ko mutane ma za su yi amfani da shi, ko su yi amfani da shi a kowane aiki wanda zai amfana musu na ruwa. Kenan ko ya yi abu shato haka dai abubuwa dai wanda zai amfana ma mutane ya ja. Kenan mutumin nan in yi waɗannan abubuwan gaskiya zai samu babban lada. Ko hafara al'abar, ko ya gina ya tona rijiyoyi, kenan ko foraji don ya amfana ma mutane. Inda ko wani hadisi na Annabi Muhammad da yake cewa wani mutum ne gaskiya ya ji ishirwa da ya je ya shiga rijiya ya fidda ruwa ya sha, kuma da ya fita sai ya gani kare yana
yana neman ruwa ya sha. Kenan wannan mutumin ya koma cikin rijiyar nan sai ya ɗauki takalman shi ya cika ya kawo ya sha karen nan, ya sha ya karen nan. Kenan sai ya gode ma Allah, Allah sai ya gafarta mishi. Kenan ko dabba ne ko kare ne ko zaki ne ko jaki ne ko shanu ne ko menene dai in ka amfana Allah gaskiya zai baka ladan shi. Au garasan nakhl, kenan ko mutum ya dasa ice dan ya fita mutane su yi amfani da shi da ɗiyan shi ko da inuwan shi. Duka wannan abubuwa ne mai kyau ku yawaita yin shi. Ko bina masajid, wannan an sani mutum ya yi kokari in yana da hali ya gina masallaci, in bai gina ba ya yi kokari ya taimaka ko da kaya na masallaci wanda za a yi sallah. Tunda annabi yana cewa man bana masjidan yabtaghi bi wajhillahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina masallaci dan ya koko yayi wani abu akan masallaci dan a amfana dan saboda Allah yayi, Allah ma kuma zai gina mishi gida shi ma a cikin aljanna. Tauritul mushaf na 6. Mushaf an san shi kaman ko Qur'ani ne ko waɗansu kitabai ne, littattafai na addini ne ko na duniya ne wanda ake amfana, ba wani muharram ba ne. Wannan duka mutum ya bar shi gaskiya ko ana watsa ko da yaushe aka ɗauki ana karanta gaskiya zai amfana mushi a lahira. Tarbiyatul aulad wa husnul ta'dibihim wa hirsu ala tanshi'atihim ala taqwa wa silah hatta yakuna abna'u barra. Kenan mutum ya tarbiyata yaran shi dan ya su zamanto gaskiya yara ne masu hali masu kyau, ko bayan rasuwan shi za su nema mushi wajen Allah a mushi rahama. Kenan kaga anan gaskiya walad salih kenan yana amfani. Kenan ku tarbiyyar da yaranku don in suka girma bayan ko rasuwanka busu manta da ku. Kenan abubuwan nan hadisi wanda ya faɗi gaskiya duka abu ne masu muhimmin jiddan. Kuma wani hadisi yana cewa idza mata ibnu adam in qata amaluhu illa min salasa. Yace mutum ya rasu gaskiya ibnu adam komi abin shi yanke mushi zai yi, sai dai abu guda 3 yake sadaka jariya. Kenan mutum ya yi sadaka jariya kamar yadda muka faɗi, ka gina rijiya ko forage ko masallaci ko wurin da ake karatu duka. Kenan ko ka bar littattafai wanda ake amfana na musulunci ne ko na duniya ne, ko waladin salin ya dula, ko ka bar yaro wanda ka tarbiyar da shi da kyau dai zai amfana maka, zai maka addu'a bayan rasuwanka. Ko mutum gaskiya ya gina gidaje haka na baki wasu wuce don su amfana, ko ka ba masakin ko ka biya mutane buruskin karatu, ko ka taimaka marayu da wanda mazajensu suka rasu. Duka waɗannan abubuwa ko fukara wal masakin, duka wannan taimakon da in saboda Allah ne kai zaka samu riban a lahira. Wa nas'alullah jalla wa ala an yuwaffiqana li kulli khairin wa an yu'inana ala al-qiyam bil ihsan wa an yahdina sawa as-sabil. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalam.